Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na bayan fage wanda muke ɗauka. Yau za mu yi tambaya ne akan ƙarfen fana. Za mu so a ce masu bibiyan mu a wannan shiri da masoyanmu za mu bi su domin mu ji me ƙarfen fana. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Mai gida barkan da rana. Yawa barka. To tambaya ne wanda muke yi na bayan fage shine yanzu muka ganka a gaba muka ce bari mu tambaye ka. To Allah sa na sani. Da Allah ƙarfen fana muke so ka mana bayani akan ta. To karfan fana. To ni dai karfan fana ni dai na san karfan fana shine kaman misali ka samu wani ya dan wanda fada ya haɗa ku da shi haka idan babba sama baki to ga za a yi kiran wannan da karfan fana tunda ya fi karfin ka. Gaskiya ne. Kwarai. To yayi amma gaskiya baka ce yawa to da Allah kan maimaita mana karfan fana kamar su goma. Karfan fana, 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 karfan fana. To kai kokari. Shi ke nan muna maka godiya sosai. Da fatan za ka ci gaba da huta lafiya. Allah ya gode shi. Karfan fana ya ba wani abu ne kamar a ce ni mai arziki ne sai shari'a ya haɗa ni da wanda ya kai na arziki sai in danne shi in yi amfani da ƙarfin iko na in danne shi ake nufi da ƙarfafa. Gaskiya ne kai kokari amma dai to masu sauraro dai da kallo su za su tantance mana maganan kan yayi. To da Allah muna so ka maimaita mana karfan fana kamar su goma. Karfan mana. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barkanmu da wannan lokaci. Barka da yau ga ayyuka. Lafiya lau. Masha Allah. Yawa da Allah tambaya muke da shi. To Allah ya sana sani. Karfan fana muke so ka mana bayani akan ta. Karfan fana kamar wani gari ne ko? Kai na tuna wani kwaro ne karfan fana. To kwaro kuma? Amma fa ba a samun shi a nan Afirka. Ya fi yaduwa ne a daular Larabawa. Saboda shi kan shi kwaron kamar balarabe ne. Tabiza. To shi kenan muna godiya sosai. Da Allah muna so ka dan maimaita mana karfan fana kamar su goma. Karfan fana. To muna godiya sosai. Ka mana akan karfan fana. Sai ni karfan fana ba ni ban san shi ba ke ba karfan fana ba. Karfan fana ba.